wannan ita ce suke ce ma final a wannan final. Aibo Hassan Zakiru Zakari, Aibo Hassan Zakiru Zakari, kuma dukkansu abokai ne, dukkansu abokai ne Hadi, abokan juna ne, wallahi abokan juna ne. La finale avant la finale. Ba mai rabuwa da gidan wani, yau gashi ta hada su, ƙwarai. Alhaji Hamza Ahmadu mai nasara, yau yaranka ne gaba ɗaya ta hada su. Kawame Alaiza Alhaji ya godi. Right. Tau. Alhaji abokai shugaban Kawame Alaiza Alhaji ya godi. Aine aran majabsti. Na Alhaji Muhammad. Aran majabsti ke ha maticino ta ugo da ni macino go. Wallahi kokowa ce ta masu rai dukkan su kuma ta kadarai. Demo Zakiru Ibrima